da rayuwar mu a lahira. Ilimi haske, mazan mu da mata, yara manya mu je makaranta. Abokina, salamu alaikum. Salamu alaikum. Abokina, salamu alaikum. Lahiya. Na je gida an ce baka nan. Sai Lilkar ya ce min kana nan ta baya kana hutawa. Kuka ne imamu duka cikin angon da cikin kwama tare da ake ne sai a hankali. Me ya damu abokina? Kai da ka sani akan dai karatu ina. Shekara ta kuɗi ina ta buga. Amma dai na san dai kana karatu ya aka yi haka. To kwantar da hankalinka abokina. Da zai kwantar da hankalina ina hango. Ina da wani da daɗin labari wanda sai ka so sakiya. Baka in za a bani. Shago mun zan dora ka bisa hanyar da insha Allah za ka samu faka. Ai wata sabo ekol na nan an buɗe a nan garin Tawa sai SP Gallery. A cikin wanga garin na. Allah sarki na kwanta kai kwana suna da kalasoshi wadatacce isasshe ga sanyi ga mushanni ƙwararru wanda suka san aikinsu. To, so san gaske. a cikin wanga garin namu. A cikin garin Tawa sai SP Gallery. Sahaba. Dakata, bai da gaya maka ba. Yo ekwal in nan ta shigo da tsarurruka wanda ba kowace ke da su ba. Sun shigo da harkar informatika abokina na san ka fi son wannan wajen. Cikin lakwalin sai SP Gallery. Ai wani abun ma sai ka shiga ka gani nawa. Ka san yanzu an ci gaba duniya. Kowa yana so ya iya dan lamarin ga na zamani wanda ake ci. komai ta nan ake ci. Nawa in ka shiga za ka koyi ordinator yadda ya kamata. Za ka ga daga nan haba na wani abu ai sai ka ta can ma ka ji an zayyana maka. Ya kamata in je in ga tsoho a rubuta sunana a CSP ganin. Tabbas kai ma ka yi dogon nazari. Na tabbata inda CSP ganin baka iza tana da hannu da izinin lahi ta'ala. CSP ganin Ilimi hasken rayuwa. yaye nawa ina son ka Ba shi mu sha ba. na haka yake. Duk karakta ne da Tabbas ka ji labarin nawa.